Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, sunana Muntazar Hassan Abdullahi a wannan sabon bidiyo. Kamar kullum burina bai wuce na dinga kawo muku bidiyon waɗanda za su ƙayatar da ku, sannan kuma su burge ku, sannan kuma su amfanar da ku. Yau kamar kullum na zo muku da sabon bidiyo, na san 'yan uwa za su ce kowane irin bidiyo ne. A yau insha Allah bidiyon mu zai magana ne akan yanda zaka deactivating din account ɗinka na Facebook. Ma'ana ka tsayar da shi daga aiki, wato na wucin gadi ko kuma in ce na wasu 'yan kwanaki. Ta yanda ko da a ce wani ya je ya yi searching ɗinka ba zai ganka ba, kuma ko da a ce ya je profile ɗinka ba zai gani ba, sannan kuma ba zai iya ganin posting ɗin da kai ba. Domin sanin yadda za ka yi wannan abun, biyo na har ƙarshen wannan bidiyon ba tarewa. Da waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda na ɗaura sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Da fara za ka shiga Facebook ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, za ka zo ka danna waɗannan 'yan layukan uku kamar haka. Bayan ka danna ya kama wannan fuskar, to abin da za ka yi nan shine za ka shiga setting kamar haka. Bayan ka shiga setting ya kama wannan fuskar, za ka je ƙasa. To abin da za ka yi nan shine za ka ga account ownership and control. Za ka danna shi kamar haka. Zai loading. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, to abin da za ka yi nan shine za ka shiga deactivation and deletion. Za ka shige shi kamar haka. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, in kun duba nan za ku ga deactivating account, sannan kuma za ku ga delete account. To mu abin da ya kawo anan shine deactivating account, ma'ana mu dan tsayar da account din mu na dan wani lokaci. In kun duba a ƙasan deactivating account yana cewa deactivating account can be temporary, ma'ana account ɗinka zai tsaya na dan wani lokaci ko kuma in ce na wasu kwanaki. Sannan yana cewa profile will be disabled, ma'ana profile ɗinka ba za a gan shi ba, sannan kuma and your name, sannan da sunanka. And photos will be removed from most settings you share. Sannan yana magana akan cewa fotunan da kai share ko kuma in ce kai posting su ma ba za a gan su ba, and will be able to continue using messenger. Yana magana akan cewa za ka iya chatting amma kuma ba za a iya searching ɗinka a ganka ba. Sannan kuma in kana da wani aboki shi ma kuna chatting tsakaninku da shi ma ba zai iya ganin fotonka ba, sannan kuma ba zai iya ga posting inda kai ba. To abin da za mu yi anan shine za mu sa continue. Bayan sa mun sa continue, ya bude ya kama wannan fuskar. In kun duba anan za ku ga enter password. Abin da za mu yi anan shine za mu sa password din mu nan anan. Bayan mun sa password din mu, za mu sa continue. Bayan mun sa continue, shikenan account din mu ya deactivate. Amfanin deactivating account shine zaka ga wasu cewa an turo musu sako, sun shiga wurin sakon, wurin daga reply zaka cewa sun ɗauki lokaci ba su fito cikin Facebook, kuma su ɗau awoyi suna Facebook in, kuma abin da yana ɗan ci musu tuwo a ƙwarya, kuma sun rasa yadda za su yi. Wannan ita ce hanyar zaka iya amfani da ita wurin deactivating account ɗinka, ma'ana ka tsayar da shi na ɗan wani lokaci ko kuma wasu watanni ko kuma shekara ko kuma awoyi. Sannan kuma amfani na biyu shine, ko da a ce mutum ya sayar da wayar shi, kun ga cewa mutum bai san halin da account ɗin ne yake cike ba. Sannan kuma ko da a ce yanzu haka sun tayi wurin bida account ɗin da za su yi hacking, kin gani ba su isa sun ga account ɗinka ba, balle ma har su je su yi ma hacking. Wannan kaɗan daga cikin amfanin deactivating account. Fatar kun fahimci abin da nake nufi. Don haka ina godiya da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bazu zumunci. Sannan wurare da na yi kuskure da Allah ku yi haƙuri. Sannan kuma kada ku mance ku yi mana liking da comment da share ɗin wannan bidiyo domin sauran 'yan uwanku sun amfana. Don haka na gode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bazu zumunci.